Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum. Magana suke ta ƙaiƙayin matsi ya rika tsagewa ko kuma ya rika ƙaiƙayi ko kuma matsin ya rika fitar da wani gari yadda ka san ka barbada toka ko kuma matsin ya zamanto yana ɗashewa kamar saɓa. Waɗannan da abubuwa ne da suke sa mutum yana tafiya kaga yana ta gwame ko kuma kaga mutum kullum hannun shi a cikin wando yana ta susa wani gurin ma bai ɗaye ba bai kwaye ba, amma ga sanadiyar susar da mutum yake yawan yi sai ya rika kwarje gurin. Mata na yi, maza na yi, wanda mun sha gaya muku ba komai bane, sanyi ne, infection. Wannan shine asalin abin da ake kira sanyin mara. So kullum muna gaya muku magani da za a yi a sha shine almuhim. Wannan na jikin fata shi abu ne wanda hucin sanyin cikin ne wannan, ina fata a fahimce ni. Idan ya zamanto kana da basir a cikin jikinka, sai ya zamanto basir din yana yin tsiro ko yana fitar baya, to hucin basir din ne. Haka shi ma sanyi, idan wani sassa na jikinka ko matsinka ko jikinka yana fitar da ƙaiƙayi ko ƙuraje, wani abu makamancin haka ko saɓa, to wannan shine yake nuna maka wannan matsala take cikin jikinka tana da yawa, ta ta'azzara, sai ta rika fitowa ta sassan gurare. Abinda na faɗa a wancan lokacin na ce a yi amfani da shi ga duk wanda yake da matsala ta ƙaiƙayin matsi da kuma ƙuraje. Abu guda uku ne na ce a haɗa a rika shafawa, amma kullum sai mun ba da shawara mu ce ya kamata mutum ya nemi magani na sha. Ga magungunan sanyin mara nan infection sun fi kala 500 400 ga su nan a profile ɗina na TikTok da na YouTube da na Facebook. Kana sacin kasa maganin sanyi zai fito maka da su barakatai. Akwai wanda zaka ji an ce mai ciki ba ta sha in ke mace ce, akwai kuma wanda zaka ji an ce ku sha kai tsaye. Amma yanzu ina magana ne akan shi karan kanshi ƙaiƙayin matsin mayuka guda uku. Na farko shine na ce man zaitun, na biyu na ce man na'ana, na uku na ce man tafarnuwa. Idan ma aka sa man kanunfari an kyauta, ya zama mai 4 kenan. Waɗannan abubuwa su za a haɗa a gauraya a rika shafawa. Wani zai iya cewa to yaya kwantitin yake? Na farko za a ɗibi man zaitun kamar cokali 4 babba, sai a ɗibi man kanunfari ƙaramin cokali a zuba, sai a ɗibi man tafarnuwa ƙaramin cokali a zuba, sai a ɗibi man na'ana ƙaramin cokali a zuba, sai a haɗa shi a cikin wannan man zaitun cokali nawa 5, sai a girgiza, sai ka rika shafawa matsinka in za ka kwanta, sai ki rika shafawa matsinki in za ki kwanta. Haka za a ci gaba, kai ko ƙurajen jiki ne ka shafa wannan lasu mutu cikin yarda Allah ya bada ikon yi.